To da farko dai ga kanin labaran, za ku ji cewa Rabi Musa Kwankwaso ya yi yunkurin ficewa daga jam'iyyar NNPP domin komawa jam'iyyar APC, sai dai ya kafa sharuɗa da zai sa ya koma jam'iyyar ta APC. A ta gefe kuma za ku ji cewa yadda siyasar Najeriya ta ainihin shiga tsaka mai wuya, domin fafutuka ake ko ta halin yaya sai an jam'iyyar APC sai ta koma da mulki, bayan tun da aka kafa jam'iyyar maja wadda tsohon shugaban ƙasa marigayi wato Muhammadu Buhari ya mulka zuwa kawo yau, babu wani abu da ainihin suka tsinana wa ainihin arewa, musamman ma arewa. Bisa yadda abubuwa ke ta tafiya, haka zalika a shekaran jiya kenan Rabi Musa Kwankwaso ya yi wata ziyarar bazata Abuja, wadda ya ce da ainihin a mota zai taho. Irin ya taho yadda yake ganin hanyoyi abin ba kyau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau kuka fara shigowa wannan tasha, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku haɗa mana da alamar ƙararrawa da yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ku cikin ƙanƙanin lokaci. Ga labaran dalla-dalla. Rabi Musa Kwankwaso ya yi yunkurin ficewa daga ainihin jam'iyyar NNPP domin komawa jam'iyyar APC sakamakon tayin da Bola Ahmed Tinubu ya mar a matsayin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. Hakan ya fidda martanin Rabi Musa Kwankwaso ya fidda martanin cewa idan har ana so ya koma jam'iyyar APC to lalle sai dai ga sharuɗansa. A tsige ainihin Abdullahi Umar Ganduje da kakan karagarsa, ma'ana mukamin da aka bashi na shugaban sufuri na sama na Najeriya. Ba'adanan kuma akwai wasu dokoki da ya kafa wanda idan har ba a bi su ba zai ainihin koma cikin wannan jam'iyya ba. Bayan wani lokaci kankani da jin wannan martani, ya kai ziyarar bazata kenan Abuja, wata ganawa da ya je. Hakan ya ce ba zai biyo jirgi ya taho ba, dole sai dai ya biyo mota. Hakan ya taho yana biyowa hanya, yake ganin hanyoyi lalatattu, ba abin nan, wadda tun lokacin da aka kafa APC aka ba da kwangilar wannan tituna, amma har yanzu titunan ba su kammala ba, wanda a yanayin yadda ya duba da ya je kudancin Najeriya, bisa ainihin yadda yake tafiya, an gina musu tituna iri-iri daban-daban yadda ka san a ƙasar Turai. Wato na arewa ce ita ce koma baya a Najeriya, wadda duk abubuwan da suke faruwa ita bai shafe ta ba, kuma ba a san yaushe za a gyara ba.